Adakum ma adakum. Adakum min indallah. Ni ba zan iya da El Yakub ba kuma kai ma ba za ka iya da El Yakub ba. Babu wani abin da Umar Sanda ba zai iya ba, matsawar mazaje ne suke yi. El Yakub yana da mulki domin yana da masu mulki a kusa da shi. Zai iya yin duk abin da ya ga dama kuma yana da 'yan daba, madarar 'yan daba a tare da shi. Ta yaya za ka iya tafkawa da shi? Ne zan yage shi, kuma sai ne nasara a kansu tun da shi azzalimi ne. Wallahi ka kiyaye ni tsohon dan duniya ne. Ni sabon dan duniya ne. Sanda mai laye kiyaye mai zamani.